leƙa shi kamar yadda mai martaba ya umarci ƙanin shi Abba domin ya saki matar shi. A yanzu dai hakan ta faru sakamakon Abba ya ji umarnin mai martaba, sannan kuma mai martaba ya tsara mai yadda za a tafi da al'amuran. A yanzu dai haka Abba ya amince zai saki matar tashi wato Sumayya, inda mahaifiyar Sumayya ke kuka a lokacin da Sumayya ta faɗo jikinta ta rungume ta. Ku dai ku ƙara gyara zama tsaf don bin mu har ƙarshen bidiyon nan domin jin abin da ke faruwa a cikin shirin na labarina. A lokacin da Sumayya ke rungume da mahaifiyar tata, inda mahaifiyarta ke bayyana cewa ke kuma Sumayya ƙaddararki kenan. Abin tausayi a lokacin da mahaifiyar Sumayya ke kuka, Sumayya na kuka. Bayan Abba ya furta cewa ya saki Sumayya, a nan dai mun ga inda hankalin Fulani ya tashi, inda Fulani ba ta yi ƙasa a gwiwa ba zuwa ɗakin mai martaba don jin cewa mai martaba kai ne ka umarci Abba domin ya saki matarsa. Nan mai martaba ya kaɗa da cewa Fulani, ni na umarci Abba domin ya saki matar shi, don ganin yadda ba zai yi shari'a ta yi a gida ɗaya ba kuma ɓangare biyu. Shi yasa na umarci Abba ya saki matar shi don ganin shari'a ta zo mana da sauki. Nan dai Fulani sai ta yi shiru a gaban mai martaba, inda Fulani ke cewa mai martaba, amma gaskiya wannan shawarar taka ba ta yi ba, saboda ka san Abba yana son matar shi, me yasa za ka cewa Abba ya saki matar shi? Inda mai martaba yake cewa Fulani, ba na son wannan maganganun da kike yi, kawai ki bar ni na san me nake yi. A yanzu haka kotu ta shirya tsaf don ganin yadda za ta fara shari'a wadda ake tuhuma da kisan Shamsiyya. Bayan inda muka ga Presido ya ci alwashin cewa dole sai ya tsaya domin ganin Sumayya ta shaƙi iskar 'yanci. Sannan kuma inda muka ga Lukman ya kalli bidiyon yadda Sumayya ta faɗa wannan halin. A ƙarshen bidiyon abin da zai faru dai tsakanin kotu da kuma Sumayya, dole kotu sai ta wanke Sumayya daga laifin da ake mata. Sakamakon yadda za mu ga Presido da kuma tsohon saurayinta Lukman za su yi kicin su shiga cikin wannan kes ɗin. Bayan an gano cewa ba Sumayya ce ta aikata wannan kisan ba, a lokacin dai kotu za ta wanke Sumayya daga zargin da take mata kan cewa ita ta yi sanadiyyar mutuwar Shamsiyya. Ƙarshe dai reshe zai iya juyewa da mujiya mu ga kilishi a gaban kotu, domin bincike sai ya binciko inda za mu ga an gano cewa kilishi ce ta haɗa sanadiyyar mutuwar Shamsiyya. Idan dai kuna tare da mu, ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin.